akwai malam bashir ban san second name din ba malam bashir shaibu adam sai dan mana zukaci ko da mun tv ne sai kuma dai daga cikin babun mu uban kora shehu ali sa'id shi ma dai dan mana bayani insha Allah sai ya dan zuwa sabon wato kokarin hardace zantuka na biyayyen halitta da kiyaye su ba karamar ibada bace domin shine gagarumin aiki da magabata suka yi har muka samu wannan addini yi so zuwa gare mu idan da ba dan Allah ya azurta mu da zaratan masu hazana matasa sun kawo irin wannan fikira ta cewa mu tashi mu kiyaye hadisan mu ba to za mu wayi gari a nemi hadisan aka a rasa su kowace kadiyya ta tashi sai kaga ana kokarin lalimo littattafai wanda a yayin da littattafan sun yi nisa saboda lalacewa ta wannan al'umma ta kai za ka samu gidan musulmi babban gida amma babu wani littafin hadisi a gida ba shi a kansu babu kuma littafi da za a ɗauka a koma zuwa gare shi yayin warware wata matsala ta ga al'umma ya tarayi cikin jahilci Allah ka dakatar da mu dukkaninku kowace dukkaninmu jakadu ne na jakadar Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce zakawa amma ba irin yadda kuke kawa da hadda irin yadda kuka dan sama muka rike ka dan kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau ayatan ku isar da sakona koda da aya ɗaya koda hadisi ɗaya ka sani kai kokari ka sanar da wani kai kokari kai sanar da wannan sako ka zama jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake fatan ranar gobe kiyama za ku tashi tare wani lokaci in yayi jawabi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fal yuballi minkum ash-shahid al-ghaib wanda yake nan ya isar wa wanda baya shine abu ne shi zuwa gare mu annabi ya yi addu'a ga masu haddace maganganunsa da ayyukansa bi ma'ana hadisansa ya ce na darallahu imri'in sami'a minna qawlan Allah ka yi daɗin ni'ima ka yi albarka ga mutumin da ya ji zancenmu
fawa aha kama sami'a ya kiyaye wannan zance kamar yadda yaje farupa muballigin aw alahu min sa'a sau da dama zaka ga mai isar da sako ya fure da hankali ya kiyaye sako fiye da wanda yake kai wa sako to kaga dai abin da nake so nuna mana shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga yayi addu'a ta fatan ni'ima da albarka da haske da ado ga wanda yake kiyaye zantukansa ranar alkiyama idan ka ga mutum cikin kwalliya da ado cikin wato haske to daga masu hidima a alkur'ani ne sai masu hidima a sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga karshe ba tsawaita zanyi ba lallai mu ƙara dagewa mu riko da wannan sunna mu riko da wato karantarwa da waɗannan hadisai suke mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badal islamu gharibun fa sayaqulu gharibun kama bada musulunci ya fara yana bako kuma zai ƙara yana bako za a nemi ilimi wata rana a rasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa tuba lil quraba ma dalla da waɗannan baki sahabbai suka tambaye shi su wane ne waɗannan da ba su riga sun zo ba kake musu addu'a waɗannan baki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka tambaye shi man humul quraba quraba su waye baki sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa allazina yatamassakuna bil kitabi hina yutrak su ne waɗanda suke riko da littafin Allah a lokacin da mafiyarin jayen mutane sun yi masa rikon su kai da kashi sun yi watsi da shi su ne waɗannan al-ghuraba da annabi ya musa addu'a da za su zo a ƙarshen zamani wa ya'maluna bisunna su ne waɗanda suke aiki da karantarwar annabi hadisan da kuke karantawa suke ƙoƙarin ɗabbaka su a aikace hina tufa lokacin da ake ƙoƙarin dusa shi hasken sunna ɗin a watan waya kuma ya ce alladhina yuslihuna inda fasadin nas su ne waɗanda kullum ƙoƙarin gyara suke a lokacin da mutane suke barna Allah ka tabbatar da mu cikin waɗannan baki waɗannan ƙuraba da annabi ya faɗa kun gani yanzu ba yayin mu ake ba yayin hatta hadisi ake ba yanzu nan da wata daga cikin ma'an matan nan za ta zama fitsarariya ta cire hijabanta ta iskance ta rera wata waka ta yi rawa a yada ta a social media yanzu aka ga ta zama viral ta bazu duniya an san ta masu turo mata kuɗi masu san lalata da ita masu kaza masu kaza to amma da yake ba yayin wannan ake ba sai ka ga da za ta nuna wato ƙwarewa ta fuskar addini san hadisai ko alƙur'ani sai ka ga tsararru ne suke wato mai da hankali masu saurara ballantana har su yaba ko kuma su yi mata fatan alkhairi to amma daɗin abin ai da ma mu ba muna yi ne don a yabe mu ba ko muna yi don a yabe mu ne ba muna yi don a biya mu ba nan ba muna yi ba ne don wani ya ba mu lada muna yi ne saboda ranar gobe kiyama Allah ya biya mu Allah ka ba mu ikon yi saboda kai ina mana fatan alkhairi baki ɗaya waɗannan ɗalibai Allah ya ƙara muku albarka Allah ya ba mu ikon koyi da ku Allah ka ba mu ikon aikata abin da muke karantawa waɗannan malamai waɗanda suka tsaya ba dare ba rana haika suka ga sai sun kawo haske wannan gari na na farko muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara musu albarka ƙoƙari da suke Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ya ba su tsaware da imani ya biya musu buƙatunsu na alkhairi Allah ya tabbatar da musulunci da musulmai ya kaskantar da kafirci da kafirai Allah muna roƙonka duk wata damuwa ta ke damu ko Allah ka yaye mana wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh